DJ Kai Sound. DJ Kai Sound. Assalamu alaika bai gida lambaika kun zube a gabanka waye gane sarka waye san girmanka waye ke da buraka waye karya gumaka dole ne mu yabe ka babu wanda ya kai ka sayyidul abrari ya wanda baya sharri sannu nurin nuri mafi cikar alkairi ya mai rabo mai kari ka ba mu babban sirri ba ya kawo Allah ya ce abu Allah ewa ya karbo sallah kuma wa ya rushe illa shugaba kai mana lamarin ka ba dan mu ba shugaba da muka kai mu ko ba ma dawo ba shugaba ka san zuciyar ba ta yi karfi ba shugaba mun tafi ne akan ka ba wani jamba muna san ka ya gata kai ne kai wa maza kai wa mata ka sugurta mu ka yanta mu cikin gata kai ke share hawayen duba bukata ka kai ne Allah ke yi wa leta na rantse kai ɗaya ne kai mana gata mu yardar ka muke so mu yi musu rata ka amince annabi ba da mun kai ba. Assalamu alaika gatan bayi mafi cikar alkhairi ya gata na ya rabu sarki Allah kai ne Allah da kai ko ba wani Allah ya gata na mun zube a gaban ka muna roƙon ka kauda dukkan